A ƙarshe dai ƙasar Burkina Faso ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda, wato ma'ana tsawon shekaru 60 na mulkin mallaka ya ƙare daga ƙasar Faransa. Shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya sanar da cewa sun yanke dukkan wata alaƙa ko hulɗa da ƙasar Faransa, babbar magana kenan. Wato alaƙa fa ana nufin kowace irin alaƙa, harkar diflomasi, harkar komai da komai, an yanke dukkan wata alaƙa, babu mu babu ku. Wannan shi ne matakin da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka. Hallau dai game da batun rikicin Amurka, Iran, Yahudu, ƙasar Lebanon, ana nan ana ci gaba da fafatawa. Ƙasar Iran ta mai da martani a safiyar yau, biyo bayan harin da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya a Sirik Island. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Wato a 'yan kwanakin nan ne dai a cikin wannan mako, babu zato babu tsammani aka ga ƙasar Faransa ta kai ƙarar ƙasar Burkina Faso United Nation, tana cewa lallai ilalla a san yadda za a yi a dawo mulkin demokaradiyya a ƙasar Burkina Faso, wato a kori shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore kenan, duba da irin matakan da yake ɗauka a mulkinsa, wai 'yan ƙasa ba su da 'yanci na faɗin albarkacin bakinsu, kama mutane ba tare da ƙa'ida ba, da musgunawa al'umma. Wato dai kamar mulkin ƙarfa-ƙarfa, mulkin kama karya kenan. Wannan lamari ya matuƙar ba wa al'umma mamaki. A maimakon a ga wannan ƙorafi daga al'ummar ƙasar Burkina Faso ko 'yan ƙasa suna ƙorafi da irin yanayi da suke ciki, wai sai aka ga ƙasar Faransa ce da wannan ƙarfin hali. Wato za ta ari bakin al'ummar ƙasar Burkina Faso ta ci musu albasa. Wanda tuni ƙasar Burkina Faso ta ɗauki matakai da suka dace, wato na mai da martani ga ƙasar Faransa, wanda bayan zama da aka yi da shugaban ƙasar Burkina Faso da mahukuntan ƙasa, kawai aka yanke shawarar a yi ta ƙare mana kawai kacokan. Tarkata mutanen nan mu rabu da su fafau ba mu ba su, babu diflomasiyya, kuma su daina tsoma mana baki akan abubuwa da suka shafi al'ummar ƙasarmu. Ƙasar Burkina Faso sun fito sun yi dogon jawabai game da matsaltsalu da suka daɗe suna fuskanta da ƙasar Faransa, na cewa babu wani ci gaba illa koma baya, da duba dukkan wasu hanyoyi kawai da za su ci gaba da cin ganimar albarkatun da Allah ya musu, musamman na zinari. Wanda kowa ya riga ya sani an yi attempting ɗin kawar da shugaban ƙasar Burkina Faso sau ba adadi ta hanyar assassinating ɗin shi ko yi masa juyin mulki. Abu dai ya gagara, wanda daga bisani kuma aka fara bulbulo 'yan ta'adda suna yin abubuwan da ba su dace ba domin su yi destabilizing ɗin ƙasar. Da yake ƙasar Burkina Faso da gaske suke ba da wasa suke ba, waɗannan 'yan ta'adda sun kasa nasara, wanda an yi dogon jawabai kafin a bayyana dalilai da makasudin da ya sa aka yanke hulɗa da ƙasar Faransa. Wato ƙasar Burkina Faso ta bayyana cewa tsawon lokaci da aka ɗauka a ƙasar Faransa tana intafiya akan abin da ya shafi siyasar ƙasarsu ba alheri ba ne, illa sharri, koma baya da masifu kala-kala marasa ƙarshe, wanda ayyukan ta'addanci a ƙasar Burkina Faso ba su da yawa kuma ba su da ƙamari. Amma tun lokacin da ƙasar Faransa ta kawo sojojinta cikin ƙasar Burkina Faso, maimakon abubuwa su rinƙa baya fa na matsalar rashin tsaro a matsayinsu na ƙwararrun sojoji da zimmar sun zo kawo ɗauki, kun ga ya kamata a ce in aka samu haɗin gwiwa a samu ƙarancin ayyukan ta'addanci. To amma fa tun da sojojin nan suka saka ƙafa a ƙasar Burkina Faso, babu abin da yake faruwa illa ayyukan ta'addanci suke ƙara zafafa, wanda hakan ya nuna babu wani abu alheri a cikin haka. Misali, ƙasashen da suka zo kawo muku ɗauki idan da gaske suke, za a ga dukkan ayyukansu na ƙoƙarin kawo muku ɗauki ne da daƙile ayyukan ta'addanci. Abin da ya faru a Mali, kowa ya sani, ai 'yan ta'adda ne suka zo za su kawo hari ƙasar Mali su kifar da gwamnati, amma Rasha da yake da gaske ita taimakon ta zo yi, tsaron ta zo kawowa, da sojojinta aka ga an haɗe, ana ta ba ta kashi, ana ɗauki ba daɗi, har sai da suka tabbatar sun yi nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Kaga 'yan ƙasa da gwamnati za su ce da gaske wannan they are reliable allies, waɗannan lallai da gaske sun zo taimakon mu ne, hankalinsu zai kwanta, kuma ganin sojojin Rasha cikin ƙasarsu ƙara kwantar musu da hankali zai ba ɗaga musu hankali ba. Amma su waɗancan mutanen fa idan suka hauro ƙasarku suka ce sun zo kawo ɗauki, ba za fa ku ga ɗaukin nan a zahiri da ƙwayar zarra ba, illa iyaka ku riƙa ganin wani sababbin salo na ta'addanci ba da ku ba ku saba ganinsa ba. A koya ma 'yan ta'adda amfani da drones da nau'ikan makamai da ambush da abubuwa na ban mamaki, ku ga ana kashe muku manya-manya a ƙasarku, ku rasa ta yaya aka 'yan ta'adda suke iya wannan ƙoƙari, ba ku san sun zo ba ku kariya ba ne, amma su suke ba 'yan ta'addan nan horo ta ƙarƙashin ƙasa kuma suke kai musu makamai.
Ba wata ƙasa a faɗin Afirka da ƙasashen Turawa suka shigo cikin wannan ƙasar da zummar sun zo taimakon su a dakatar da ayyukan ta'addanci da aka yi nasara, ban san wannan ƙasar ba. Akwai sojojin ƙasar Faransa sun zauna a Nijar, sojojin Amurka sun zauna a Nijar, sojojin ƙasar Amurka sun shigo Najeriya 'yan kwanakin nan da zummar za su kawo ɗauki ga kan abubuwan da ake mabiya addinin Kiristoci, amma fa shiru kuke ji. Babu wani abu da yake ci gaba da raguwa illa ma sababbin abubuwa da suke ƙara ƙamari. A da an ɗan samu ƙaranci na satan 'yan makaranta, amma yanzu abubuwa ya zo ya ƙara escalating, ya ƙara damewa. Kai abubuwa da ake a 'yan kwanakin nan a Najeriya, arewacin Najeriya, kai har da kudancin ma, ba mu saba ganin irinsu ba, yadda abubuwa suke ƙara zafafa. Yanzu duk girman mutum kawai yana iya rasa ransa, babu wani abu da zai faru. Wato su mutanen nan gabaki ɗayansu ba alheri ba ne. Na sha gaya muku in maimaita muku, su duk wata alaƙa da za su ƙulla da kai ta cutarwa ce. Ba za a ƙulla alaƙar kasuwanci su ƙera wani abu da ƙasarka take buƙata su kawo ƙasarka ka siya ba, ba za su yi haka ba. Ba za ka zo kana cikin matsala ta rashin tsaro su ce sun zo sun kawo maka ɗauki ka ga matsalar rashin tsaron nan ta ƙare ba. Kuma kullum hanyoyi suke nema na ƙwatar gwamnatin ƙasarka, ba fa iya satar ma'adanai da Allah ya maka ba, a'a, hatta ita gwamnatin so suke a yi tsari irin wanda su suke buƙata a ce shi ake a ƙasarku. Sannan kuma su samu 'yan amshin shatar da ba za su iya hana su ko katange su daga ɗiban albarkatun da Allah ya muku ba. Wannan fa su shi ne muradansu. Su fa idan suka raɓe ka ba sa zuwa da alheri ko daidai da ƙwayar zarra, ba sa zuwa da shi. Ina yawan kawo misali da ƙasar China. China ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da shugabancin ƙasarka ko addinin da za a yi a ƙasarka. Kai su kawai abin da suka sani ya za su yi su ƙulla alaƙa ta kasuwanci da kai su more ka su ci riba. Saboda su kasuwanci suka iya, riba suka iya samu. Amma su waɗancan mutanen ina mamaki. Gabaki ɗaya rayuwarsu ba alheri. Yau wace ƙasa ce a Afirka za ka ce min mafi akasari 1/3 abin da ake amfani da shi a ƙasar nan ƙirar ƙasar Amurka ne? Menene shi ma? Babu shi. Duk abin da ka ga ƙiran ƙasashensu ne to makami ne. In dai ka ga abu ƙirar su ne a ƙasarka to billahi lazi makami ne. Amma ba wani abin amfani ba. Ba wutar lantarki za su gyara maka ba, ba kamfanin tituna za su maka ba, ba makarantu za su zo su gina maka ba, babu wani abin alheri. Ban sani ba ko 'yan Afirka ko kuma al'ummar duniya ma sun fahimci haka. Amma yau ku faɗa min wace ƙasa ce a faɗin Afirka ba 1/3 ba, 2/3 abin da ake amfani da shi a ƙasar nan ba ƙirƙirar ƙasar China ba ne. Ban san ƙasar ba da babu wannan abubuwan. Mafi akasari ilahirin ƙasashenmu yadda China take ƙirƙiran abin da zai amfani al'umma ta kawo shi ƙasar nan, ta yadda ko kai a cikin ƙasar taka ka ƙirƙire shi ba za ka iya ƙera shi da wannan sauƙin ba. Ban san wannan ƙasar ba. Kayan kallo ne, abubuwan hawa ne, abubuwan amfanin gona ne, kai komai da ka sani sutura ne, babu wani abu da ba ƙasar China ba ake zuwa yanzu a ƙero shi ba kuma a zo nan a saida ma da 'yan ƙasa da matuƙar sauƙi ba. Wanda ni ina ganin China ko tana da wani illarta a cikin kashi 100 bai kai kashi 10 ba. Amma su waɗancan mutanen a cikin kashi 100 illarsu kashi 10 ne, alherinsu kashi 1. Kai ni ban ma san ta inda alherin yake zuwa ba. Idan suka ce fa za su baka bashi, idan ka ga abin da zai biyo baya a ƙarƙashin bashin nan sai hankalinka ya tashi, sai ka ji me dalilin karɓa. Misali, idan suka ce za su baka bashi sai sun buƙaci su sanya maka wata doka da za ta masa amfani ta lalata tarbiyyar al'ummar ƙasarka. Ni abin nasu yana ban mamaki. To ku ƙasarku ba taku ba ce? Idan za ku je ƙasarku ku halatta irin su auren jinsi, su auren karnuka ma da duk abin da kuka ga dama, waye me zafi da rayuwarku? Idan za ku ce ba za a bauta ma Allah ba ko na addini, babu abin da ya dami al'umma da abin da wannan ƙasarku ce. Amma akwai abin mamaki su rinƙa rarage fa su zo ƙasarka su ba wa shugabanninmu bashi, su ce a bisa bashin nan suna so a sanya doka kaza, ko a sa dokar halatta wani mugun abu, ko kuma a ƙyale wasu su ci karensu ba babbaka 'yan kaza 'yan kaza. Abin ya ta ban mamaki. Su dai rinƙa kawo wasu abubuwa da ku addininku da al'adarku da siffa ma ta al'ummarku ba ta yarda da shi ba, kuma su ce sai an yi amfani da wannan abin a ƙasarku. Sannan wai shugaba ma idan zai mulki a ƙasarku sai sun yarda da shi sannan zai mulki a ƙasarku. Idan ba su yarda da shi ba, nan ma da kwai rana a kaba. Abun nan yana ban mamaki. Idan za a yi zaɓe su turo muƙarraban su zo wai za a saka ido a ga wai za a yi zaɓen adalci ko ba za a yi zaɓen adalci ba. Su rinƙa tuhumar shugabanninku da ɗaukan mummunan mataki akan 'yan ta'adda. Amma su kuma 'yan ta'addan wai kashe su ma wai barazana ce ga shugabanni. Gwamnoni a arewacin Najeriya sun sha ƙorafi akan irin wannan matsalolin lokacin da ayyukan 'yan bindiga yake ƙamarin nan.
kawai a bada shawara a shiga a masa kisan mai uwa da wabi kawai a huta mana. Sai su ce ai matsalar shi ne idan suka ɗauki irin waɗannan matakan ga abin da ƙasar Amurka za ta ce a kansu. Tana iya yiwuwa kai gwamnan da kai ma 'yan ta'adda wannan aiki kana kuskura ka sa ƙafa a cikin ƙasarsu a kama ka. A ce ka je ka yi ma mutane kisan gilla babu gaira ba dalili. Amma 'yan ta'addan nan ku duba yadda suke samun makamai su kashe al'umma babu ƙaƙƙautawa. To jama'a wannan fa shi ne irin al'adun mutanen ƙasar Turawan Yamma. Idan ƙasashen Afirka ba su ci gaba da ɗaukar matakai irin ƙasar abin da Burkina Faso ta ɗauka ba, suna cikin tsaka mai wuya. Sai dai kuma wani inda gizo ke saƙan, kun ga matakin nan da Burkina Faso ta ɗauka? To billahi allazi Allahu yanzu ta fara yaƙi da 'yan ta'adda. Ba dai sun yanke hulɗa da su ba, to yanzu ne sharrin nasu na gaskiya zai bayyana, sai dai Allah ya kiyaye su. Amma yanzu za su yaƙi gwamnatin da gaske, musamman shi shugaban na yanzu duk wata hanya da za su bi a faɗin duniya su kawar da shi, sai dai Allah ya tsallakar da shi. Labari na ƙarshe da na ji mara daɗi ban tabbatar da shi ba, amma na fa gan shi a gidajen jaridu kala-kala, ban cika kawo labarin da ban gani da idona ba, cewa bayan fa korar ƙasar Faransa, wai ƙasar Burkina Faso tana shirin gayyato ƙasar Yahudu cikin ƙasarta, su ƙulla alaƙa ta harkar tsaro, technologies da abubuwa na ƙere-ƙere makamantan haka, na ce an gudu ba tsira ba kenan. To ai ni ina ganin duk sharri da abin da ake kallo na ƙasar Faransa ba fa ta kai ƙasar Yahudu ba. Waɗannan mutane a ce kun kawo mana su Afirka kun ba su wuri su zo su zauna su buɗe embassy su ƙera abubuwa da dama da za su amfane ku a harkar technology da harkar tsaro, to nan gaba kaɗan za ku yi mummunan nadamar da ba ku taɓa yi ba a faɗin duniya. Ba na fata wannan labari ya tabbata da gaske, amma dai na ga labari makamancin haka na karanta shi, na ga kuskuren da ƙasar Burkina Faso take nema ta ƙara yi. To wannan dai in dai wannan labari ya tabbata sai dai mu sa a ƙasar Burkina Faso kenan addu'a. Domin an gudu ba tsira ba kenan, ka faɗo daga saman bishiya za ka wuce cikin rijiya, abin da suke shirin yi kenan. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne da mugun ganganci da za su tafka, ikon waɗannan mutanen ya fara haurowa ƙasashen Afirka irin wannan, ina ganin za mu sha mamaki da al'ajabi idan haka ta faru, Allah ya tsare. Sai kuma ɓangaren ƙasar Iran da ƙasar Amurka, a daren jiya an yi ɗauki ba daɗi bayan ƙasar Iran ta farmaki jirgin Singapore da ya karya doka na wucewa ta Strait of Hormuz ba tare da izininta ba, wanda ƙasar Iran tana ikirari cewa fa har yanzu mulki da iko a Strait of Hormuz nata ne bai koma hannun ƙasar Amurka ba. Ƙasar Amurka kuma tana jayayya, tana nuna kamar ta isa da wannan guri, tana ba jirage umarni suna wucewa. Wanda jirgin Singapore da ya zo wucewa ya karya dokar ƙasar Iran ne, ta dakatar da shi bai dakatu ba, ta farmake shi. Wanda a ga ƙasar Amurka jiya ta kai farmaki wanda aka ce ta yi amfani da jiragen yaƙi guda 5, ta kai hari gurare guda 4 a ciki har da Sirik Island. A safiyar yau shi ne ƙarin labarin da ban kawo muku a bidiyon da na kawo muku da safe ba, shi ne ƙasar Iran ta mai da martani a Bahrain, ta kai hari sansanin sojin ƙasar Amurka. Sai dai da alamu ƙasar Amurka bayan kai wannan hari ita ma ta shiga taitayinta. Ban samu wani labari cewa ƙasar Amurka kuma bayan wannan retaliation ɗin da ƙasar Iran ta yi za ta ci gaba da kai ma ƙasar Iran hari ba. Ana dai ci gaba da neman hanyar da za a daidaita a tsakiya a ci gaba da tafiya. Wannan yarjejeniya dai ta ɗorin ɗosana a ci gaba da lallaɓa ta a ga ko za a kai labari. Amma dai abin da kamar wuya, yana da matuƙar wahala, ban jin cewa wannan yarjejeniya za ta yiwu, musamman labarin da na ƙara samu a ƙarshe na cewa ƙasar Yahudu ta sa wata doka a ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙi a Lebanon, cewa fa ba za ta fice daga inda ta kama a ƙasar Lebanon ba. Wai sabuwar dokar da ta sa shi ne sai idan ƙasar Lebanon ta amince za ta yi disarming ɗin ƙungiyar Hezbollah. Kun ga wannan wani sabon bala'i kenan. A da yarjejeniya ake shirin ƙullawa yaƙi ya ƙare ta sauƙi, amma yanzu ƙasar Yahudu ta yi demanding ɗin wai sai an yi disarming ɗin Hezbollah gabaki ɗaya, shi ne za ta fita daga Lebanon, idan ba haka ba babu ranar fita. To kun ga kenan yaƙi ma yanzu aka fara kenan, ɗauki ba daɗi har sai illa ma sha Allahu. To jama'a, waɗannan dai rikici na gabas ta tsakiya ba mu sani ba ko su ne za a ci gaba da yi har tashin ƙiyama, da alamu dai ban san ran da za a daina su ba, tunda kun ga dai yadda ta ɓangaren Palestine dai shekarun dai ba za su irgu ba. Yanzu ga wasu sababbi ana ƙoƙarin ƙirƙira masu kama da wa'yancan wanda su ma masu dogon zango ne da ba a san ranar da za a daina su ba. Su dai al'ummar musulmi sun shiga uku sun lalace, haka su ci gaba da fuskantar barazana da ɗaiɗaicewa duba da rashin haɗin kai da ke tsakaninsu. Wannan labari bai mun daɗi ba, na san wata ƙofa ce da idan aka buɗe ta ba magana ba ce ta shekara 1 ko shekara 2, shekaru za a yi ana ɗauki ba daɗin nan, musamman kuma gaɓar da ƙasar Iran take cewa fa ƙarewar wannan sulhu shi ne dakatar da yaƙin Lebanon completely, shi ne kawai. Ga shi kuma su ƙasar Yahudu sun kama wata gaɓar da ɓamɓare su a kanta, ban san rana ba, kuma da alamu ƙasar Amurka za ta goyi bayan su akan wannan kafewa da suka yi cewa sai an yi disarming ɗin Hezbollah za su bar ƙasar Lebanon.
a nan kawai zai iya riƙe mutane a ɗauki wasu shekaru ana wannan rigima. Sai dai abin da zai ɗan kawo sauƙi da raɗaɗin hakan ko abin ya dakata shine mashigar ruwan Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta riƙe, wanda har yanzu ita ce kawai katin da ya riƙe mata a yanzu, ba da ban haka ba da ba mu san halin da ake ciki ba. Ta iya yiwuwa idan ƙasar Iran ta ci gaba da kange wannan ruwa ana ci gaba da ɗauki ba daɗi har sai ƙasar Yahudu ta sassauta ta bar wannan guri, yaƙi zai ƙare ƙila a tsira. Amma in dai ba irin wannan matakan aka ɗauka ba, za mu iya cewa Lebanon za ta koma wata Gaza kenan. Sai mu ce Allah ya kiyaye. A taƙaice wannan shine labaran da na zo muku da su. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin labarai halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.